Dala daukar ta sai da gammo, abba gwamnan Kano tsayayye, dan tsare martabar Kano da Kanawa ya shirya jura komai. Abba gwamnan Kano da yardar Allah kai kuce Kano wani sabo datti na zo da shi, kuma ya saka mu sanar da shi. Ibrahim waya a gaida shi, kwamishina of information jihar Kano dai ta yi dace da shi. Gwamna Abba Kano ya saka gaba, gashi nan ko muna da ci gaba. Mun gani da idon mu a zahiri, ayyuka kauye da cikin gari. Abba ka zama jarumi, dutsen ruwa kai baka gumi. Karkara da maraya godiya, tunda kai ba kai mana wariya. Ayyukan ka suna nan bai daya, ga tsaro ka ba mu da kariya. Gwamna Abba kana da farin jini, ilimi ka ba mu a dangane. Hospital kayo a guri-guri, lafiya don ai mata hanzari. Abba dai kai ne a gida-gida, titina kayo mara gargada. Yau ruwan shama a Kano da shi, ko ta nan ka gagara arashi. Zawarawa ka aurar da su, kayan ɗaki jari ga su. Ka kewa matasa lamuni su je su kara karatun zamani. Tsangayu ma duka kyautata, ka ba su kulawa sun fita. Lungu kalkal duka abu ne, an sa sola domin mu ne. Amanar Ibrahim waya ya ce mu je mu sanar da mutan gari. Kano fesa Abba ya sa gaba, Dala daukar ta sai da gamo. Abba gwamnan Kano cikakke, Dan tsare martabar Kano da Kanawa ya shirya tura komai. Abba gwamnan Kano da yardar Allah kai za ka kara mai. dala daukar ta sai da gammo. Abba gwamnan Kano cikakke,